Yar ƙauye. Ba inda za ku mana da amarya mu ta zama amarya a cikin wannan garin. Arewar ƙauye Allah ya sa karkashin ƙasa ne sai ta zauna daren dandan. Wallahi ban ga wacce ta isa ta sani in zauna a ƙauyen nan. Amma dai kuɗi yasa ya siye ta ko? Shi ne da kuɗin da zai siye ta. Inda yana da kuɗin da zai siye ta ma ba zai kawo ta nan ba. Bai nuna mana da shi ɗan ƙauye bane. Amma da muka gane shi ɗan ƙauye ne ai ba kalan mu bace. Ke ki kalle ta mana. Shi ɗin banza ko shi ɗin kofi har wani banza. Ki kalle Allah ki mana ki kalle ta. Ina kenan ba abin da ba ya iya faruwa. An samu dawowa ne? Kai da lamarin dakata duk wani shirin ku na ƙauye wallahi tallahi Fauziya ba za ta taɓa zama a cikin wannan ƙauyen ba don haka duk wani shirye-shirye ku sai mun ɗau Fauziya yau. Amaryar ƙauye. He become a popular man because he has money. He had only one daughter, a beautiful lady in the house, while a shining star in their area. To marry a poor person is prohibited according to him because he has many wishes on her. Amaryar ƙauye, a local and poor person, popularly known as an